wannan ruwan gashi mu a tashinmu da muka yi yau kusan shekara 20 ake yin ruwan nan mai zuwa ka ba. Gashi dai bana ya zo kuma ya mana barna, ya dan rusa mana gidaje, ya kashe mutane ba ɗaya ba biyu ba, ko ajiya ma da muka cire gawa nan.